Ganduje ya haye mun tafi ranzuwa. Baba Ganduje hawa biyu. Kano uban abba na yan uwa. Uban abba zama Su da zola sun fara tsugum-tsugum. abba zama da Ta inda ka gansu jugum-jugum. Baba Ganduje hawa Ganduje biyu. ya ci zaben shiru kudu. Uban abba Masa zama ma da kuɗi ko an yi masa birin-birin. Baba Ganduje hawa Kano biyu. uban abba hawa biyu. Uban abba Da zama safe da gwagwa ta bani 2000. Baba Ganduje Kamar hawa tala biyu. da gandu da cikin biyu. Uban abba zama da Silangaro. Baba Ganduje hawa biyu. Silangaro murtala. Uban abba Ga zama da tambayan uban abba na kurkusa. abba zama San da da ɗan karen zula ya sha kasa. Baba Ganduje hawa Saboda biyu. kanal umar malam yawa. DG special service mai dimi. Baba Ganduje hawa Atinin biyu. Buhari ya ce mu yi gangami. Uban abba Mu zama kana da uban abba zama da ram. Ganduje ya ci zaben shi rago kyaran. Baba Ganduje hawa Jara ka biyu. hau turaren ku ya garzayo. Da akwai jam'iyyar da na zagayo. Uban abba zama daram. Uban abba. Uban abba zama daram. Uban abba. Uban abba zama daram. Baba Ganduje zama daram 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 daram. Aya! Zama daram dam dam mai gidanmu. Kugar karfe na gwamnu. Ka rushe shirin su tsula gayyar dan talbace ke. Zauna don mai gidan mu kugar karfe na gwamnu. Ka rushe shirin su tsula gayyar tantal baɗe. Zauna da